Marhaban yau muke murna da farin ciki ga abin ya dawo. Maulidin shugabanmu muke murnar zuwa da Hassan da sauka. Ina taya ɗaukacin 'yan uwa musulmi na faɗin duniya musamman 'yan uwana Muhammadawa murnar zagayowar watan da aka haifi shugaba fiyayye kuma jaragamar halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dole mu gode wa Allah da ni'imar da ya mana ta kasancewa a raye don sake ganin wannan wata mai tarin falala da albarka. Bil awwal wata ne da babu kamarsa, a cikinsa ake hidima ta kece raini don nuna bajinta da soyayya ga wannan janibi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada mu tsaya a baya, kada mu bari a bar mu a baya cikin wannan lamari na hidima ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwana ahalullahi, abin ya dawo, shekara ta zagayo. Masoyi ne kai? Masoyiya ce ke? Masoya ne ku? Masoya ne mu? To ga lokacin nuna soyayyar ya zo. 'Yan uwa, Allah ya bar mu da ƙaunar shugaba.